Turkash. Rigima ya sake barkewa a gidan su Alƙasim bayan komawan Asma'u gida. A yanzu haka mahaifiyar Alƙasim ta yi da ta sanin ma fara barin Alƙasim ya ma fara cewa zai kawo wata. A yanzu ta ƙara jaddada mai idan ko bayan ranta ya auri Asma'u to sai ta tsine mai ba ta so. Masu sauraro kar da mu cika ku da surutu, a don haka muke so ku biyo mu sannan a hankali a cikin wannan channel namu mai dimbin albarka domin ganin yacce za ta kaya. To amma sai dai muna mai daɗa tunatar da ku da ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shirye da aikace-aikacenmu da muke su dinga zuwa gare ku da zaran mun ɗaura akan lokaci. To masu sauraro kai tsaye ga shiga cikin shirin garwashi. Bayan dai an je an yi belin su Asma'u, duk da haka ba su daddara ba. Bayan an je an yi belin su wato Samira, amma duk da haka ba su daddara ba, sai da suka yi tattaki suka sake koma suka nemi Alex domin sun san shine amshakin nadaman Zubaida. Sun neme sa da tayin kuɗaɗe masu kauri akan idan ya bayyana musu sirrin Zubaida, cinda tare suke kullum. Ya faɗa musu cewa tabbas zai faɗa, to amma sai dai su cika mai burin kamar yadda suka faɗa. Ya ɗauko wasu fotuna waɗanda suke nuna na batsa ne lokacin da ake amfani da ita Zubaida ɗin. Bayan wannan foton da suka ɗauka ya ɗauka ya basu, tabbas ya faffaɗa musu maganganu marasu daɗi akan halayyarta. Ita ku Samira ta ɗauka ta kaiwa mahaifiyar Yaya Mudan domin ta tabbatar da abin da ake faɗa. Daga nan ko mahaifiyar Yaya Mudan ta kira sa ta ce za ta tsine mai. Ta daga wani bangare kuma tabbas a yanzu haka aure tsakanin Asma'u da Alƙasim abu ne mai wuyan sha'ani. Domin su Rufaida sun je sun faɗa wa mahaifiyarsa, inda ranta ya ƙara ɓaci har ciwonta ya sake tashi. Tabbas Alƙasim a yanzu haka haushin ita Asma'u yake ji, kamar yadda ya tabbatar mata da cewa ta yaudare sa. To amma sai dai abin wani farin ciki, Kabir ya dawo asalin mijin Asma'u. In ka ji ana raba gardama to shine daman tun bayan mutuwarsa take ta kujiba da rayuwa, to ashe dai zai zo. Da ba a nuna gawarsa ba a lokacin da ya rasu, wanda tabbas a yanzu haka shine dalilin da ya sa ma aka tabbatar da cewa ya dawo, saboda a wancan karan ba a ga gawarsa ba. To ma sauraro muna mai daɗa roƙonku da ku daure ku danna mana subscribing. Mu dai a nan muka ka ƙarshen shirinmu, muna mai ƙara tunatar da ku da shirye-shiryenmu da za mu kawo nan ba da jimawa ba masu daɗi a cikin wannan channel ɗin mai ɗimbin albarka. Ku dai ku kasance da mu domin ganin yacce za ta kaya a koda yaushe. To masu sauraro dukan mu a nan muka ka ƙarshen shirinmu, sannan muna mai ƙara tunatar da ku da alamar lakin da comment domin a koda yaushe muna ganin sakonninku, sannan muna muku reply daidai yadda ya kasance. Ku kasance da wannan channel ɗin domin kawo muku shirye-shirye masu dogon zango, masu daɗi, masu faɗakarwa da karantarwa. Bisalam.